Production. Masoyinmu da Rasulallah, masoyinmu ne haske. Dume san shi ba shi ba kwalla, da shi ne tsazan matsayi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, da shi ne tsazan matsayi. Ni ne da fari zan sa Allah na, shi ya iyo ni gata na. Shi ne ya gaji manzo zaɓi na, kuma ya bashi ceto na. Domin da zan yi roƙo na, ɗan share kuka na. Domin shi aka yi duka sirri na zuci da baki na. Ko da zan mace a rashi na, su lallabe gensa sai na yi. Da Rasul shi ne zaɓinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. Ya tallaka ranin ka salatinka, domin shi ma'aikinka. Shi ne wanda kai yi kira fadarka, domin ya zo gunka. Me tafi na baiwa zaɓinka, me sanya da saƙonka. Domin shi muke da gaida ka, yau mun durkusa danka. Yau zan gaida mai sutura ranar da kowa yake shayi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. Salatin asa Umar da Ali sirikin ma'aikinka. Asa Abubakar Usman ba masu yi du'a domin ka. Asa ulama una baya ba masu koyi da manzanka. Asa duka masu yabo domin yi sata ma'aikinka. Ni ne nura ɗan bawanka, ni bege nake koyi. Da Rasul shi ne zaɓinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. Ni manzo nake wa kasida ta, shi ne mai dubin suna. Domin shi nake ta kirari na, masoya suna dina. Dan matsayinsa suke kalami na, a gane nura sunana. Domin isa da girman Abdallah baba gurin nana. Ya zama dukkan inda na zazzaga farin wata mulayi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. Ka gaisuwa ta shakkin ya sufa masu yada san maikina. Kamar su shak futuhi abun kauna, ruko su kai da manzona. Dan gaida Shehu Ahmadu mai yarwa a bege maikina. Duma biya ruko su kayo da Rasul, shi ya sa su kai suna. Sun yi wa dallar bibiyayya ne, da san Rasul ba shayi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. In za ka fara yin hidimar manzo, kayo ta dan maikina. Kar da ka je ka ringa yaban manzo, domin ido abokina. Ni dai ina ta shirya yaban manzo, Rasul kama hannuna. Kai ne wanda ke wa kaunuka wa ilahu ce mamana. Domin isa da kyawun aikin ka, Rasul kai yake koyi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi. Ya dalla malikal mulki, tutar mulki kara sai ta kwalwana. Dan matsayin ka Ar-Rahmanur Rahimu, ni na zo da kokona. Roko na ke ta yi domin manzo, ka san tilin bukatuna. Domin Rasul haske zabinmu, da gani ni na yi suna. Ya zama duka inda na yi furci, masoya su yi koyi. Da Rasul shi ne zabinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, dan shi ne tsazan matsayi.
Masoyinmu da Rasulallah, masoyinmu ne haske. Dume san shi ba shi ba gwalla, da shi ne tsazan matsayi. Da Rasul shi ne zaɓinmu, da Rasul mai san mu. Dume san shi ba shi bakinmu, da shi ne tsazan matsayi. Awal Izza on the mix.